ba ka ji sai ka ce an kayan inda a dama mun huran nan na ta yi wurin jewa ka ji ko zuwa ka san na ji an ce ruwan gana abin nan na ƙari zan je dan je gona ta ne to mallam an daɗe da bige mana kwano Allah ya gyara ruwan sai dai Allah mai da alheri to ya zan je sai na to mallam Allah sa mu ji alheri mu kan mun daɗe da gama da wannan yanzu kuma ka shi zai na dashi wallahi yau kuma da kula ta a ruwa su saboda ko sai mai banna amma yanzu ba tai wala ali kana lahiya kin yo shi daga tafwali haba ni kai ina ce naji karar hado abu ashe gida ta abin lahi gida ta tafwali lillahi wa inna ilaihi raji'un injin da ya sani bai sani ba number you dialed is switched off. Switch off. Waya ta tana kashe, amma dai bari sake gwada. The number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Wayan nan tana kashewa. Tana kashe gaskiya. What? lillahi wa inna ilaihi malam me shi wanga abai kwalo Wallahi ni ma yanzu aka sanar da ni. to an sanar da shi an kira shi A ina aka sanar ne na buga mai waya ta kashe. yanzu Yanzu gani ba na yanzu zo da gani. yace me zai na da muna sai dan sabi ruwan da sun kashe To yanzu ya za a yi kenan. ko wala ka wala A ina waya ta kashe take ba ta ki ruwa yanzu gaba ɗaya. ba ya samu yaro a kuma yi To wane na za a samu wake? ga dan da ta ni gani na ga wani shi na A to ai gashi mana ya kana taka Allah da tashi yanzu duk wahalar gada ni ta zama ta wannan duk wahalar gada ni ta zama ta Allah dole yanzu Allah kenan ba da za a je in ba Allah bane ko uban waye sai mu yi damba da shi wallahi Allah ma wacce kamar mala atiku da aka yau na ga yana tsaye shi dai wallahi yau akwai matsala illa da yake ya faɗa ni ya ce min yau jiwai gona ce zina amma bari in tuwo atiku ya samu matsala wajen ya ce mala atiku lahiya mata lahiya wallahi ina lahiya ya ga malam na teje gona ne wallahi ko hadda ko ta tuwo babu yau ka zo ko ta tuwo wallahi ko zange ne ba hadda kai da abu da tsibiri ina jin kunya ka wallahi mala atiku kai haƙuri ni zo wajen ka to in ce ma wai ka ce mu waga tana aiwa ruwa ga kowa waga tana aiwa ruwa ga kowa waga tana aiwa ruwa ga kowa Wala ga can gida gina mu ta haɗu ko katanga babu. inna lillahi